shekarar bana mai gari sai a hankali. Sai aka iya waziri. Wallahi lamari na dai kurum ya riga ya zo haka sai kuma a bar mu Allah kaya ne. Wallahi sai dai Allah ya kyauta. Kasan gujiya ce aka yi bana da yawa. Ai an yi gujiya. Amma hatsi kai. Babu an gode ma Allah kurum za a ta. Ai mai gari kamar baki na nika gani. Baki ne. Baki ne. Na san takan yi wa masu amsa bodan nan ne. Aha. To ai sai mu tashi mu ta gurin su. Ko tashi mu tashi ne. mai sama sarki. Ya Rabbana allazi mai sama sarki. Sarkin bai Assalamu alaikum. Barka da zuwa. Ya gaishe mu. Ya hanya. Ya hama da mutane. Wallahi sai godiya. Da dama dai ku. Ya shekara ku. Yanzu kuke ta yi. Wallahi yanzu To barka da zuwa. San da zuwa. Bismillah mu tai mu zauna. Bismillah. Bismillah mai gari. Bismillah mai gari. kuma ka ba mu ƙarhi. Amma wallahi kun sha tafiya fa. Daga mahassada Allah na Allah sarki. Bismillahir Rahmanir Rahim. ya shekara dai fa. Wallahi shekara an gode wa Allah ga shi. Wannan tabanan ta wallahi. yayi. Awo gaskiya. Haka nan kaga mu ba mu same ta ba wannan wajen ba mu same ta ba. Shi da mana yanzu ita ce yanzu sai a hankali. Sai hankuri kawai. Sai godiya ga Allah. Wallahi sai hankuri. Eh. Fatan mai gari kowa yana da labarin zakuwan muku. Kai waziri Ina jin ka mai gari. ya kamata ka ka samu mai shelar ne samu ya ga mutanen gari. Insha Allah yanzu insha Allah mai gari. Yawa hanzarta bari akwai wata kai da ni rubuta mutanen da suka bani sai in kuma in kama. A to ba mu ne ya dauko. Nijar ƙasar ga ai ta mu duka ce don shi ya sa mu rinka kulawa in muka gina ta aikan mu ne mun kama. Ga kayan da na rubuta suna mutanen da suka bani Aha. sai ka duba A dudduba ko? To babu. Ne wannan suna na ni gani nan ga. Di ba muka gani. gani. Ado Isa ya bada. Ado Isa ya bada. Yawwa. Eh. Da Sule Musa. Sule Mumuni. Sule Mumuni. Sule Mumuni ya bada. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ado Ali Abdu Mai gari na Hamza. wada mishi. Ali Abdu Hamza ya Na bada. wada mishi. Aha. Na wada mishi. Kaga Ali yau. Abdu Hamza ya bada. Okay, to yayi to ba da. Ya shiga gari. To sai mu ci gaba da lisawa waɗanda suka bada. Ali Abdu Hamza ya bada. Eh. Yawa na Malam Buji. Buji. Bai bada ba ko? Bai bada ba ko. Yawa Malam Waziri. Ina jin ka mai gari. Malam Buji bai bada ba ya kamata da kwalo mu ne shi nan. Buji ko? Yawa. Yanzu ko insha Allah mai gari. To Mutane suna wasa. da Tanimun. Tanimu. Tanimu Bubakar. Salamu alaikum Buji. Salamu alaikum Buji. Wa alaikum salam. Waye ga min sallama bari in gani. A dai lahiya abde. Wa alaikum salam. Muna lahiya Buji. Lahiya lau. Muna lahiya. Alhamdulillah. Ya aiki. Aiki zama Ya marbin mu kuma. Masha alheri. Mai gari na ga kiran ka. Mai gari? Eh. Yanzu zaka kwata daji yanzu kun huta a ce ai zo mai gari. Lalle. Lahiya dai suka kira ni. To mu dai ni dai ya ce min to in kiran yoka. Ya? Eh. Ba dai lahiya ba. Lahiya dumi. To madalla. Bari a je zo yanzu ka daji ko ruwa ban sha. To aje mu tai. A ce mai gari ya kira. Mu tai kai ma ban ma a shikali. To mu tai. Mu tai. Sasa Sani ko? Nasa Sani Hussein. Nasa. Adamu fa. Adamu. Nasa Adamu. Yawa. Ka mu hankali aiki duk ya dauke mu mun manci ma bamu kama ku ba. A babu lehi mun sani insha Allah babu. Nijar ƙasar ga ai ta mu duka ce don shi ya sa mu rinka kulawa in muka gina ta aikan mu ne mun kama kuma da shi kokin mu da shi. To zaka kwata daji a ce hakimai a kira ne. Wa kai waziri wani kira na aka ne. Ina saboda bodo na ake. Bodo inda na san bodo na ko ka ina yi. Ni zan bida. Assalamu alaikum. Wa alaikum Waziri an dawo. Mun dawo mai gari. Yawa. Wani mai gari na ji an ce kana kira na. Dama maganar bodon nan da aka yi. Bodo? Wani irin bodo? Bodon da yadda ake amsa aka saba amsa ko da yaushe. Ni na ce muku ban biyan bodon. Na ce muku ban biya mai gari. Abin da ya sa ban biyan bodon nan, ni bodon nan ina ba sai ban san da aka da bodon nan ba. Nan abinci aka ci maka mai gari a kama ku nan ga babu wanda san gidana. Sai yanzu lokacin bodo ya kama yanzu a zaman manzo a ce min in to in biya kuɗin bodo. Ha? Ai ina saka na ko zakwa ban yi ma. Na har kuɗi an ka ko an ka ce a raba a bamu nan ga. Man ci an ka dani. Yanzu da dan bodo ya kama a kire a ce min in to in biya kuɗin bodo. Shi da bakinka
ba a zo nan wurin faɗa ba ka bari su fahimci ga yadda abin yake. babu damuwa yanzu ina jira a fahimta san kudin da Zauna za a yi ma bayani dalla dalla da za a fahimta san abin da a fahimta kana san ta rigima kana ta rigima wannan ba harkar rigima ta ba sai ka bari a fahimtar da kai shi harkar bodu ya wajabta da dukkan ɗan ƙasa sai wanda shari'a ta yahi masa akwai wani shari'a ta yahi ma kenan tabbas wanda shari'a ta yahi ma dangance da harkar bodu kamar misalin zan kwatanta maka da cewa kamar sojin ƙasa shari'a ta yahi mishi bodu kamar tsoho wanda ya shekara 60 wannan shari'a ta yahi mishi wannan bodu da yara 'yan makaranta su ma wannan shari'a ta yahi musu harkar bodu da sauransu kai ni mushe wai mina na amfanin bodon ga ma kai mushe in ma tambaye ka mina na amfanin bodon ga kaga amfanin bodu daga cikin shi na gwamnati take iya gina muku kalsidodi na 'yan makaranta daga cikin shi na take iya kuma ta gina muku famfuna na ruwan sha kuma daga cikin shi ne take biyan jami'an tsaro wanda suke kare mu na kasan mu kuma daga cikin shi ne take biyan mushannin makaranta tabbas shi biyan bodu shi ke nunawa da cewa ka kai cikakken ɗan ƙasa don haka duk abin da gwamnati za ta yi dole ta san da kai mushe duk ka ce gwamnati tana yi mana komai bisa ga abu yanzu hanya ga ta zuwa gari ta gagare mu hakan na muke ta bisa gare ta kuma ka nuna ce min wai duka gwamnati bisa ga harkokin gana ta kai muna ayyuka ga su haba malam ba hakan gana ba kai yanzu kana ta magana kana cewa dangance da kuna ta bodo kuna ta bada bodo yanzu kayi magana ka ce matsalar ku ta hanya ta shi kuma in ka ji ba gani akwai wani makwabta matsalar su ta likita ta akwai wasu matsalar su kuma na ruwan sha ko matsalar ku kunce ta hanya ta shi gwamnati ba kai tsaye na shi ka ɗaukan matsalolin mutane ya biya ta cikin lokaci ba ana diba da wanda ya bukata sai a yi mishi kaga yanzu abin da kuka yi badawa nan garin ba in an gama shi duka an haɗa shi bai taka kara ya tarya kina in an ka tara abun nan sai a dibi sauran yanki a dibi matsalolinsu kaɗan ana gyarawa da dai sauransu da fatan dai ka fahimta rashin fahimta a gaskiya amma za ka fahimta shi mu ka gani yanzu mun sani gaskiya ashe haraka bodo haka na take haka nan wallahi haka nan haka nan babu dama to tunda an ka fahimta shi mu mai gari ga nawa dama ba tunda an fahimta shi mu insha Allah ashe komai ashe hakan ga lamari shike a rubuta shi ko aha to ba mu guji ko guji dan hau haka ne babu damuwa to mai gari mushe to insha Allah za mu ta to Allah huta da zan ido wani aiki na saka daji na kawai an ka ce mai aiki ne a kira na mai gari to babu damuwa insha Allah ka san mu noma ko da shi daji ko ba ban sha ba ta haka gana babu damuwa insha Allah to asuja insha Allah ya ku jama'ar garin Illela da kewaye mu sani cewa shi bodo wasu 'yan kuɗi ƙalilan ne da ake zubawa a shekara. Biyan shi ke tabbatar da kishin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya. Mu sani cewa su wannan kuɗi ba muna tattara su bane kawai don biyan buƙatun wasu. A'a, san ba haka ba take. Domin magabata sun yi ruwa sun yi tsaki sun sa idanu a kai don tabbatar da cewa wannan kuɗi sun shiga baitul mali. Haka zalika da wannan kuɗi ne mahukumta suke aiwatar da dukkan wani aiki na jiha da kuma ƙasa baki ɗaya kamar gina likitoci, makarantu, samar da ruwan sha mai amfani da dai sauransu. Don haka ya kamata mu tashi tsaye-tsayin daka domin gina ƙasanmu. Ƙasanmu abin alfaharinmu. Wannan saƙo ne daga magajin garin Illela, Samaila Ibrahim.